kanshi sallah bata inganta gare shi. Hoto kuma matukar hoto ne na abu mai rai, mutum ko dabba haramun ne. Nasoshin alkur'ani sunna sun tabbatar da haka, hadisan Bukhari da Muslim, ku karanta adabu zifaf. Amma hoton da ya zama akwai larura ya halatta ainihin a ɗauka, kamar hoton makaranta ko hoton aikin hajji ko makamantan haka, ba don komai ba saboda asali annabi da ya haramta gunki, yar bebi, yar tsana, toys duk suna ciki, amma sai ya bar matar shi Aisha tana wasa da yar tsana a ɗakin shi, ya zo ya same ta da doki da fuka-fukai da kuma yar bebi guda biyu tana wasa da su, ya ce waɗannan fa ta ce ‘ya'yana ne, wannan fa ta ce doki ne, ya ce doki da fuka-fukai, ta ce to baka ji Suleiman ɗan Dauda ma yana da doki mai fufuke ba. Annabi sai kyalkyale da dariya, don abin ya bashi dariya, tunda kuma yau shi ake ba hadisi, shi ake wa tarihin annabawa. Ya fita ya batta, domin Bahaushe ya ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Duk wanda ya auri yarinya 'yar shekara 9 ya san da yar bebi za ta je gidan shi. Saboda haka daga wannan sai aka ce kaga gunki haramun ne, amma yar bebi sai aka halatta ta saboda larurar tarbiyyar yara. Bukhari ya sake ruwaito hadisi daga wata mace mai suna Ar-Rubayyi, ta ce mukan sa 'ya'yanmu su ɗauki azumin Ashura, idan suka ɗauki azumin illa asartai suka fara kuka sai mu ɗauko yar bebi mu ba su suna wasa. To da wannan sai malamai suka ce ashe hoto ma haka yake haram, amma wanda ya zama da larura to babu laifi a kai. To haka abubuwan da suka shafi abubuwan da ake kallo yanzu a TV da sauransu na tsiraicin mata da waƙe-waƙe da abubuwan da ke shagaltarwa suke ɓata tarbiyya, babu shakka haramun. Amma abin da ya zama za a yi video coverage wanda zai amfanar da mutane game da addini ko rayuwa, wannan babu laifi a kai. Ina fatan mai tambayar ya samu littafin adabu zifafi fi sunnatul mutahhara da littafin alhalal wal haram fil islam da littafin wiqayatul insan min aljinni wa shaitan. A takaice waɗannan su ne ainihin bayanan da zan iya yi insha Allah ta'ala. Ina fatan kamar yadda Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya, kamar yadda muka same ku lafiya.